يوم رمضان هجرة لا يعرف الهدوء لا أربعين لبيان ليلة شابعة قوت مارس ميلادية لبوبيو لا عشرين لبوبيو يوم علم شيخ محمد عبد الأحد شيخ إبراهيم يس الله تعالى عنه زيبو ديمنا وفسير القرآن بجرمة وان علم شيخ إبراهيم منصور إمام كدونا يتي قباتنا من أجل جزء الثاني في ريال التفسير نعلم صاحب الفيدتي شيخ إبراهيم يس رضي الله تعالى عنه شاكينا لديكو بحمسن دتقس يو زاب تاشي سورة الأنفال مال محمد مبارك زي جامن بقي مولمو شيخ محمد عبد الأحد شيخ إبراهيم يس رضي الله تعالى عنه زي منا فسر أكرمكم الله بسم الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. سورة الأنفال مدنية وهي ست وسبعون آية. بسم الله الرحمن الرحيم. يسألونك عن الأنفال قل الأنفال لله والرسول فاتقوا الله وأصلحوا ذات بينكم وأطيعوا الله ورسوله ni na ce kaza ba duk da ma yayi
amma wani magana ne kawai zai ta magana kawai babu tsayawa duk abin da yazo kuma ba za a karanta hadisi a fassara shi ba babu wani awol shi hadisin ma na manzon Allah cikin wolf kawai za a faɗa shi komai wolf ne kawai amma sai ka ji wolf sai sa yana da kyau duk wanda yake da damu guda goma ko bakwai ko takwas dauki ɗaya a kai shi can kowai ya samu ilimi ko ya ji larabci ya ji wolf wallahi yana da amfani musamman ƙirayayyen wa'innan kowa ya ce assalamu alaikum kawai assalamu alaikum daga min aina min senegal ina kira abdullahi kirawa ne ya zo ga gaban kai ba daga nan sama alhamdulillah daga nan shi ke sai a shiga sai wanda ya zo ma sai ka haɗa shi a kauta amma in babu mai jin wolf a gidanka har yanzu kai bare ne kowa ya kai bare ba a gidan shehu sai sa ka je gida a mulkoci shek arabi yana jin wolf inda ya kamata in ka je gidan malam jibai usman sai dai muntaka sai dai bashir sai dai malam amin duk suna jin wolf gidan shehu a teku haka gidan wani gidan wani gidan wani duk ko'ina saboda albarkaci wata بسم الله الرحمن الرحيم أبدأ ببسم الله إن أفعل هذا سورة الله وأن شين الله بسم الله سورة الله لم فعل شين معنى بسم الله معنى إن أفعل هذا سورة الله سميع الرحمن ثم نشي الله وكمان rahmanu ba ba kamar rahimu ba shi Allah Allah ne shi kadai shi ne Allah duk wanda ba shi ba ba Allah ba amma rahmanu za a iya samu rahmanu kaduna rahmanu yamama rahmanu senegal rahmanu cameroon da amerika rahimu za a iya samu rahimu turumwada rahimu malali rahimu badarawa amma allahu guda ɗaya ne ba a samun zan sai wajen rabin alifin sai shehu ya ce allahu kullum asma'i ismun li allah wa allahu ko ismun wahdahu laysa li kulli ism kowane suna almaliku maliku menene ba shi na sarki ba babu sarki zazzau akwai na kano ko da sarkin england sai nan sai su raba matsayin kanin su da allah allah sarki ne wani ma sarki ne sai limanin mulkul yau mai yazo sai ya ce lillahi lwahid lkahar amma nan duniya amma ba wanda zai raba ko duniya ko lahira wanda zai raba allahu da allah shi kadai na shi da ba zai iya cewa bismillahirrahmanirrahim allahu ba sai dai bismillahirrahmanirrahim sifatun min asma'illahi rahim wa rahman amma shi allah ismuhu shi wannan sunansa ba a taba samu wanda ya samu sunan allah ba shi kadai ne kawai rahman mai tausayi mai jin kai da dukkan halitta gaba daya wanda ya bi shi da wanda bai bi shi ba wanda ya yarda da wanda bai yarda ba wanda ya sani da wanda bai sani ba dukkansu za su samu alfarmar rahman rahimu kuwa ce bantattu wanda allah ya zaba da su ranar tashin kiyama su za su samu amfani rahimu wannan shi ne bambancin rahman da rahim rahman duniya wa rahimul akhirati wa rahimahuma shi ne bambancin allahu da rahman da rahim kuma duk allah ne amma kowa yana da lokacin da yake tasirinsa
دليل وانا سوك وانا ايوه غنيمة نعبدها وإذ يعدكم الله إحدى الطائفين تعبدين أنها لكم وتودون أن غير ذات الشوكة تكون لكم غنيمة يزو كعبان غنيمة يزو ياكيني أكيد وسلوي سكت غنيمة ميوة بعين أنسام غنيمة سماري سكت غنيمة ناسو da ba su suka shiga cikin yaki gaba da gaba da kafirai so to duk suka ce a a ko ku kai yaki mu ne muka tsara mu kaman general wanda yake NDA a nan Kaduna da su ba wani sojoji babba wanda yake a can Abuja har da shi Abdullahi shugaban kasa kananan sojoji in suka je yobe komai da guri ko zan fara ko katin ko ina suka yi yaki suka yi nasara annasru lahum su gaban sojoji su zai fito ya fito ya ce an kashe soja guda biyu ko uku an kashe baraye goma sha biyar ko ashirin ko ɗari to da ka mun yi nasara mun yi kaza kuma ƙarshen gida zo da cikin gaisi wanda suka samu nasarar gaba da gaba da su da makiya su ba za a fadi su ne su ba saboda baba matsayin su bane da suka ce namu ne sofofi suka ce nasu ne su suka ce ya yakin sai Allah ya sauka da wannan ayar nuna musu shi ga neman ba na samari ba ne ba na sofi ba ne na Allah ne da ne zarsa da sabon ka abin amfani suna tambaye ka akan wannan ganima ya fara musulmi da gana ne bazabi وقال الشباب هي لنا لأن باشر القتال وقال الشباب كنا لكم تحت الراية ولو كنت شبتم لفكتم إلينا فلا تأثروا بنا عنا تنادوا في غنائم بدر ماذا الله صلى الله عليه وسلم ذكر قرن آية من ناموس غنائم بدر دكنا ألا نيد ما نزلسا باع سمارين باع صوفي لألا نيد ما نزلسا أما إن ذا عرباشي ba karatun yau bane wata kila ko gobe ko jibi insha Allah insha Allah sun zai cewa wa alamu anna ma ghalibtum min shay'in wa inna lillahi khumsah khatama rasulullah sallallahu alaihi wasallam sai manzo sallallahu alaihi wasallam yayi hutuba wa qala an hakum an shirka shirku billahi wa an hukum ummati wa an man ilahat wa kasrat al-qil wal qal نهى عن كثرة السؤال وقال صلى الله عليه وسلم كتب يجي نا أنا أبو شركة الله تبارك وتعالى إما الله أبو كان تاريا دكما سابا ما هي هي دكما سلوط من يوا ونيجي أخوي ونيجي بابو ونيجي حقيقي ونيجي با حقيقي با دجايا دو وإنن دجيوا تنبيوي وانا بايد أمبيوي wanda kananan almajirai suke yi wanda tambaya ya kamata in ka tambaya in an baka amsa sai kasance amsan ya amfane ka amma mutane wannan zamani suna tambaya akan tambaya in sun ga wani ya yi laifi a can ba ruwan shi da wancan laifin ba sai su zo suna tambaya Allah spika wanda ya yi kaza da kaza menene hukuncinsa kuma suna son sai mu wancan abun nan kawai to in an amsa kaza kaza ai wanda ya kaza bai kyauta ba kaza ya yi sai ya tashi ya gyara babban riga ya lalle ka wani ya kalli mutum ya kalle shi ya haka sai ya zauna ma ana kaga abun da ke amsa shi shi wannan me zai yi amfani ya kamata mutum ya tambaya tambayar da zai amfane shi addininsa da tarihinsa da fa'idarsa amma ba ka tambaya tambayar wani ba ya hausa a so masoyin magaji masoyin kuma son masoyin ko koshi to koshi wahala da lalacewa aw su'ali ma la yani aw su'ali nasi amwalahu ko a dinga tambaya abunda bai shafe ka ba ba zai maka wani amfani ba ko a dinga tambaye mutane dukiyarsu ba abinda mutane ba sa so
سيأتم بيسو دوكيوس كان أنا بايا سو بايا سو أتم بيسو باني سيدو أمو ما هي باني أيها سيمو تاني سو سجاو شكا سيسا الله تبارك وتعالى يفرجي موني آية إن هذا أربع أمين شيء كل شيء بقولي أبو أبو يوشو مجاري سنانا ما su kyau in ka gantsu da kata mai kyau da kaya mai kyau da wani dan gula mai alfarma amma ba su da komai kudin kudin ce ko yin gobe ma ba shi ka gantsu har da mota motar ma wata bi da galan ne aka sha aka zo nan in za a tafi za a warwar a samu na galan da ya asa ana ganin shi alhaji alhaji amma bai da komai kai ka sani in za ka raba abinci ko taimako sai ka dauko wani abu ka boye kar ka bar waɗannan mutane su ce za su bi layin kamar koya bayi da sauran mutane saboda kunya kar ka basu zo suna kowa a gaban jama'a saboda alfarman nasu sai ka boye wani abu a gefe in kowa ya tafi sai ka kira su a gefe ka ba su ba tare da sani kowa ba Allah ne ya umarce mu da wannan لا يسأل الناس إلحافا بلاس تنبيكوا با أما سنانا وني لو كي ما يكسا من جيكي متاني ما سنانا وني كباسو أبو كو كان عرب روا روا كوي ما لن داشي كاس إنك دو يسا شكرا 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 كباش إن زي فتا جي يا كاما جسي كسا من جيكي ميكا ميرو زاك يا كر بلا سوالي كل ما نير Allah in zaka raba kullum ka amanta da ina to in an bar ma Allah da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam su kadai suka fi sani irin wannan mutane ina suke kuma ka ba su sai Allah ya gyara lamarin gaba daya saboda albarkacin su akwai wasu wanda in duniya ya kwanta ya yi fari sai ka ga Allah da kansa ma ya ji dadi Allah ya sa mu gani amma su'alu ta'allumin fa ibadatu amma shi tambaya na neman ilimi to wannan kan ibada ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace zaruni ma taratuku walau kullu na'am la wajabat ala mastata'tu wa inna ma halaka man kana qablukum kathatu ihtilali wa su'ali ala ahliyayhi fa idha nahaytukum an shay'in فإذا أمرتكم عن شيء فأتوا منه ما استطعتم وإن نهيتكم عن شيء فاجتنبوه. وقال صلى الله عليه وسلم يأتي يوم تنبيا بين أمباني. إنا أمشيك ولي أبو وأيك تاكوي. قل قل يا أبو. إنكم أنا أنا أبو أن أكون ولي أبو وكيا يوم أبو. سبودا أكو يموتاني ليوا na annaba na da wanda suka halaka saboda yawan tambayoyi da yawan kuma musu akan abin da ba su sani ba Allah ya kiyaye amin lamma sa'al almuslimun an gharaib badalin ja aljawabu ala aksi muradi da suka tambayi musulmai ganima na badal to amsa ya zo ba yanda su suke so ba kuma ba yanda shi ma suke zato ba magana ya juya gaba daya ba na sama ne ba ne ba na sarfi ba ne na Allah ne da manzon sa sallallahu alaihi wasallam ya sallu ka alil anbari alghanaimu limani ya qul in anbari lillahi wa rasul laysa lakum laysa bi shibani wala bi shuyukh ba na sama ne ba ne ba na kuma sarfi ba ne lillahi wa rasul na Allah ne da manzon sa ya ja'ala ni a haythu sha'a suna sun ga wannan ganima za su raba shi yanda suke so sai Allah da manzonsa fa qasama huwa rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fa qasama rasulullahi sallallahu alaihi wasallam sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya raba ganima ya ba kowa na shi yufassiru taqsimu al-ghanaim fi hadhihi sura insha Allah wa alamu anna ma kana mutum shay yanda za a raba shi to yana can gaba kamar yanda gaba da yanzu saboda shi mutumin Allah in za ka bi shi dole ka bi shi kawai akan hanya guda biyu ka bi shi saboda ka samu albarka
وكبيشي سبونا غنيمة كشامو غنيمة شيوين إن الذين خدموني نالوا مرادهم سعادة وبرمان إن الذين خدموني نالوا مرادهم سعادة ومال إن الذين خدموني نالوا مرادهم سعادة ومال مرادهم سعادة ومال وده هو كل مالك مرادهم مرادي مراد الحق والأرض خلقنا سعادة لا يحبني سوى أسعد والعكس في حال مغنيا ومال وأن سكزه كوي سبب الدوكيا لو أن إذا من شيء كان سبب الدوكيا تو يا سبب الدوكيا وأن يذوق ما سبب يسام سعادة الدنيا والآخرة يسام وأن يذوق ما سبب مراد يسام مراد يقبع وأن يسام بين العبد وربه تدو أمن يسام من قدر ما تحبه جلاله إمداده والقوم هذا خلق وانشان غنيمة مدائم وانا من الله يربع نا غزوة وانا من الله وانا سيدنا عثمان يشريع وانا أكجي أكسامو غنيمة ليوا وانا بابو إياكا rakumi dubu dubu shanu eh sai wanda Allah ya dauka yani ya ba wannan ya ba wannan ya ba wannan sai samari suka sake kuma irin wannan suka kai a gefe suka ce shi wanda Allah lafiya wanda Allah lafiya ne sa mai shi yana daukan dukiya yana ba makemi wanda takobin mu wanda muka yake su jinin yana cikin takobi har idan mu ma ke shi ba shine yanzu yana ba shi wannan rakumai da wannan duniya ya bar mu da Allah ya shi muka akwai wani mutum ya tashi yace kai ba wanda mutumi wanda nake ki a duniya ba na son dan shi kamar Muhammadu sallallahu alaihi wasallam yace kai ai rakun dare ba abin da zaka yi mun insan so a nan duniya ina kinka ba na so ka sai manzo Allah yace a kara mai rakun dare manzo Allah bai gushe yana kara mai rakun dare dare zai ce dan Allah ya rasulullahi ka tsaya kai ka bi uba na ka bi uwa ta kowa kaga hanyar manzo Allah kenan shine hanyar shehu dani shine hanyar shehu dani ko mutum baya son ta baya son ta ne ga baya son wani ka kyauta masa har ya gane wannan tarika ce ne gaskiya amma ba wai ka kawo akwai wasu mutane magana mai kyau da hadisi da alqur'ani zai shirya su wasu mutane kuma hikima zai kira su da kunya wasu mutane kuma sai kungo wallahi iyan da kai da su inda har sallah ya zo ka kawo ikramin sallah azumi ya zo ka kawo shinkafa da gero da sauran ka bayar ka gane ko duk matar sa ta yi rashin lafiya sai ka je asibiti abun nan magani hajiya nawa ne a ce 20,000 nawa ka samu wallahi ba a samu sai 20,000 ka samu ce doga 10,000 ya rage mu ka gane ko wata rana zai zo ya buga ku salamu alaikum malam salamu kuna lafiya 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 mai kawo ka wannan tarikan na za ku bani akwai wasu ba inda za a yi a shirya sosai wani sai mun za su zai ji labari sai kira su dukkan suka taru sai ce musu to shi kenan na ji abin da ka faɗa akwai ganima da yawa kuma akwai ni da ni da ganiman wa ka zaba sai suka yi tun kuce ai mun zaɓe kakar da ne ya ce to na ba ku kaina ku bar makiya da munafikai da sauransu su rike ganiman ku sai ku rike ni kaga wannan malam Sheikh Mansur shi ke tasiri cikin sufaye har yanzu duk inda kaga sufaye
lokacin kana duniya baka taba ji labarin wani ba wanda ba annabi bane ba manzo bane mutune kawai cikin mutane bawan Allah cikin bayin Allah waliyin Allah ka taba ji sunan shi eh na taba ji akunta min ahbabi ni kan bana cikin masoyinsa amma ne ni da naji labarinsa na ga kawai ina san shi saboda Allah ban taba zage shi ba sai Allah ya ce kai bawa ga abun da kai ne eh ba abun da kai ne duk wannan sallan da zikirin da wannan wannan duka kanka kaiwa bawan Allah wanda ya saha shahara a duniya ko ina an gan shi an san shi ka kalle shi ka so su kawai saboda Allah Allah ya ce ka abun da kan mu yes Allah ya samu dace amin wani bawan Allah kuma yana yawo cikin aljanna yana jin dadi yana rawa yana rawa yana rawa yana rawa sai ya haɗu da Allah aka maka Allah ai hakuri ce zo kai ba sunanka malam bala ba eh ni ne aka a Najeriya a Kaduna a Malawi eh ni ne amma malam bala ka bani mamaki ni ya rabbal alamin mamaki mai na baka a ka bani mamaki sai dai mun ga yaron da ba na wata rana a Badarawa a Malawi na yi rashin lafiya aka gaya amma ina ji ina sauraron ka na yi rashin koyi Allah ya kaje na yi rashin lafiya a ce aka wani zuwa da suka yi rashin lafiya Allah ne ya rashin lafiya amma nan zan tsaya wallahi ba zan yarwata ba ba zan fassara ba zan bude ba nan zan tsaya saboda ba zan taba zuwa ba ina cewa in kai kaza kai kaza in kai kaza sai a dauka kaman wasu nake nufi ba wanda nake nufi banda Allah ya fada kaje ku kuce Allah ne yake na yi rashin lafiya ba ku dubi ba ya rabbal alamin yaushe yake ce amma lalin wata rana ma na yi rashin lafiya a tudu wata kaji ina sauraron ka an ce maka ni na yi rashin lafiya baka je ba amma na yi magana da na sani na zo ba to bani ka tuna wata rana na zo kofar gidanka na ce banda cefe ni kai Allah kai da cefe ni ya ce ai mana ni banda cefe ni wallahi ka ce mun ka tafi sai gobe baka bani ba kuma akwai kuri to kwata ka kare in ana magana ne وأنبئكم بما تأكلون وما تدخرون في بيوتكم أنا ما قال الله أنا بيسا ما كو يأتي دوك أمرو كو بو يأتي دوك أمرو كو بو يأتي دوك بلما زنبو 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 بلما الله ثم داكا Allah ta baraka ta Allah ya ce haka nake cikin bayin Allah haka nake a ga wadansu wanda in ka taba su kai ka taba Allah in ka taimake su ka taimake Allah in ka gina masu ka gina ma Allah in ka so su ka so Allah Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad كما صليت على إبراهيم شيم صليت على إبراهيم دين كما أي هوسة كما ده شيء مزامني يزو سأعرف إيش ده الكبا ده رواني ده ماني كايا sai ba a gane Allah wuri ba saboda su sun fi gane Allah wajen walama saka ta almuza al'adaba a kazal alwaha wa biyadi ha eh inna qaruna kana min qaumi musa fa bagali sun fi gane Allah ne tun
da kama sallai shi matsayin sa da masharaban sa irin na annabi ibrahim irin da mutalali sallallahu alaihi wasallam zan ce ga mazalalin na abu a'a na annabi ibrahim shi ne irin da mutalali sallallahu